Uzaifa! Na baba. Zo. Tam. Ɗauki abincin nan ka je ka kai wa malam liman. Ka ce mai ni ne na turo ka ce babanka ne ya turo ka yana can masallaci. To. Yawwa an sa karɓa. Ka riƙa da kyau. To Ka ce babanka ne ya turo ka yana da masallaci. Allahu akbar. Allahu akbar. Sallallahu man hamidu. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Maliman ga abincin da bamu. Maliman ga abincin da bamu. Kai ba ka ga muna sallah bane a shi nan. Kai ba ce maka ana falla ana magana. Ba shi dai. Ni da liman ne kawai bai magana ba. Ni sha ne irin ku da zan magana.